Idan wannan ne karanku na farko a wannan channel ɗin namu, zan so ku danna subscribe, bayan haka ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi mana like na wannan bidiyo. Ya naga sai murna kike yi? Wallahi ina cikin farin ciki, zan yi ido biyu da Matawalle. Amma ke kaɗai naga kina yin murna. Wallahi ba ma ni ba, manyan 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati so suke su ido biyu da shi. Ni ko kin ga hakan bai dame ni ba. Shi kawai dai munafurci ne da baƙin hali da yake a kokon rai. To kowa ya saurara, ganan Singam mai gaskiya yana zuwa. Me za ki faɗa akan halayensa? Ya dai sunanta gaskiya, ko an binne ta sai ta tona kanta, mun koya daga gare ka jagoran mu. Matawalle, ina sauraron ka. Barkanku da zuwa gaba ɗaya. Me za ki faɗa dangane da dawowar mahaifinki? Gaskiya na ji daɗi sosai. Ina jinki, ƙarasa bayaninki. Masu sauraro, ku ji ni, duk wanda Matawalle ya yaba, kuma har ya bashi wata kyauta, ko da a ce ruwan sha ne, to wannan mutumin ya zama abin kwatanci. To gashi za a yi wa akawunta ƙarin matsayi, me za ki ce dangane da haka? Matawalle, ina akawunta zai koma da yin aiki yanzu? Zai koma babban ma'aikata. To ke me za ki faɗa? Masha Allah. Shi kenan oganmu, ka wargar da mangoro ka huta da guda. Wanne mukami zai riƙe in ya koma can? Zai rike mukamin chief accountant. Bayan haka kuma sai me? Za a yi mishi ƙarin albashi ninki 3. Kin ji mukami da matsayi da akawunta ya samu, yanzu me za ki ce? Taya ka murna da ci gaban da ka samu. Duk da dai ci gaban mai haƙar rijiya ne. Yayin da haƙansa yake zurfi, yake daɗa yin nisa, kuma yana daɗa ganin duhu. Bayan haka kuma sai me zai faru? Ƙasa ce za ta rubuto kanka, ta cike ka a cikin wannan ramin. Kamar yadda ka zo a matsiyaci, na rantse sai ka koma a matsiyaci. Idan kuma hakan bai faru ba fa? Ni ba jinin Matawalle ba ce. Akawunta, bai kamata kai shiru ka rabu da ita ba. Yayin da hasken asuba yake ketowa, ke kuma kullum cikin duhu kike danna kanki. Ƙara matsowa kusa ka gaya mata. Hakika, ke jinin Matawalle ce, kuma kin gado shi a ɗabi'a. Kin ji abin da ya ce, mai da amsa. Kuma wannan abun alfahari ne gare ni. Akawunta, wane irin cututtuka ke damunta? Cuta guda biyu tana damunki. Girman kai rawanin tsiya, yanzu kuma shedan ya saka miki hassada. Kin ji abin da ya faɗa? Kin yarda da hakan? Ƙarya kake wallahi. Yana sauraron ki, ƙarasa faɗa mai. Na ci alwashi, kuma na ɗau alƙawari, sai na shafe ɗan ƙaramin farin jininka. Wanne irin uzuri za ka yi mata? Ina miki uzuri da cewa zuciyarki ita ce take miki jagora. Shi sa ba ki iya bambance daidai da rashin daidai. Me za ka ce dangane da rayuwar da ba ta da manufa? Ita kuma rayuwa idan dai har baka da manufa to da kai da dabba duk tafiyar kuɗa. Ita in zarzo na kai minta kuma ba ta. Ka gaya min gaskiya, waye kai? Suna na Sadan Badawa, wani ne nake da channel ɗin Ruwan Dare Hausa TV a YouTube. Malam, me ka dogara da shi? Na dogara da Allah, sannan kuma na san cewa shi ne yake bayarwa, kuma shi ne yake hanawa. Wai ke me yasa kika fiye girman kai? Kai, wai wani wanda bai wuce direban motata ba, shi ne yake ci min fuska? Yalla bai, gawarwa aka tsinta a cikin motar akawunta. Wannan gawa da kake gani, gawar wani criminal wanda aka yi musayan wuta da su da 'yan sanda. To amma ya aka yi aka samu gawar shi, har aka sa ta a cikin motar akawunta. Bayan an kai gawan ne mutuwari, wasu suka je suka samu mai gadi, suka ba shi wani abu don su ɗauki gawa. Akawunta, me ke faruwa ne? Da a ce na so, da tsayuwan mu ni da kai a nan wurin
da yanzu kana police station. To amma idan na yi maka hakan wace riba zan samu? To amma me kake so sauran mutane su zama? Ni so nake kowa ya zama mutumin kirki. To ke kuma menene mafarkinki yake nuna miki? Haka suke nuna min cewa zan tsiya tashi. Menene abin da yake baki mamaki da akawunta? Kullum sai ƙara sama yake. Kuma me yake baki haushi? Wai wani abun ban haushi ma har mai girma Matawalle ne zai kira shi da mai daraja. Bayan haka sai me ya gaya miki? Kuma ya ce sai ya koya min hankali. Daga ƙarshe kuma menene abin da ya ce miki? Daga ƙarshe ya kira ni kuma da dabba. Yanzu me abin da yake bukata? Ina buƙatar abu biyu ya faru da shi. Ina sauraron ki. Me yake so ya faru? Lalle ba na son ya je wannan babbar ma'aikatar. Bayan haka kuma sai me yake bukata? Ina son a bar shi a ƙarƙashina domin na cika burina a kansa. Idan kuma aka bar shi ya je, me zai faru? To zan kulle kaina a ɗaki, babu wani wanda zai ƙara ganin fuskata. Masu sauraro kada ku manta ku yi mana share ɗin wannan labari zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Bayan haka ku yi mana like na wannan bidiyo. Na gode da kasancewarku a tashar Ruwan Dare Hausa TV. Kai naka zai zama mallaki na. Sam ni fa ban yadda ba. Da alama kin manta kowaye ni ko? Baka yarda da ni ba kenan. Sai kuma gashi na gane. Kuɗin mu suke so. To ai dama abin haka yake dawo. To tunanin ɗaya ne ke. Treacherous, dangerous, mourns, sadness, and utmost sorrow. Duka biyu. Wai ake ciki ne? Ku saki wannan yarinya. Kamar ya muske ta. Akan me zamu kunci ta? Ku sake ta mana. Duk kuɗin da yake karfa na mara lafiyar kare da yake karba ke da su. Ki za ki raina wayo? Komai ya kammala. Komai ya kammala? Wannan magana da na ga maka tabbas gaskiya ce. Ya sauri ki hada kayan ki. Ya sauri. Duka biyu. Try kuma wana. Wannan wace ce kuma? Wannan mata ta ce. Beautiful. Na so ki guji abin da ba na so. Ina son ki yarda da abin da na gaya miki. Kuma ki yi abin da nake so. Na san zaki mamaki amma baya bukatan bayani. Gobe yanzu zan watso ki daga cikin gidan mijinki. Duka biyu. Amma kai iyayenka sun yi asaran haihuwa kuma daga ganin ka gujewa iyayenka kai. Daga lokacin da na tsane ka. Don haka ka koma ka nemi gafaran iyayenka. To menene hikimar yin haka? Na san kana son kuɗi sosai. Ban gane ba. Idan har zaka iya biya na kuɗaɗe masu sauka, to kowane irin aiki ne zan maka. Amma da zaka yi shawara ta da ka kyale ta. To ai kowane tsari da kake gani sanya mutum ake a cikin sa. Yanzu ba za ta taba ƙara baka kuɗi ba. Ƙarya take, dole ta kawo. Ina sauraron ka. Kada ka taba sarki na. To ya zan yi tunda na kama da santa. Sai dai kuma ka manta da cewa Zubaida gwanjona ce. Kai! Kada ka tunzura ni yanzu ka sa na gaya maka yadda mahaifinka ya auri babarka da yadda aka same ka. Lokacin da ruwan sama yake zuba, wanke dattin duniya yake yi da irin kumunkare, yayin da kuma istighfari da kyawawan ayyuka suke goge dukkan zunubai da munanan ayyuka. Haka kuma aure yake goge dukkan wata kazantar bari. Ta nan kadai zaka gane cewa na maka duka biyu. Duka biyu. Wannan ƙaitaccen shiri namu zai rika zo muku a tagwayen tashoshinmu Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV, a inda za mu rika kawo muku shi duk ranar Litinin. Ojo, ya kamata ka yallaɓai bayani. Kai, to sai aka ji yallaɓai ka gane, kwai ni na zauna ina huta ta kun kama. Ojo, an kama ka da kayan laifi ne? Mu kama ni da komai ba. Ko ka yi musu laifi ne? Gan laifin da ne wan komai ba. Gan laifin wani laifi ne. To amma ina ganin kamar kai mai laifi ne. Ba mai laifi ba ne ba. To yallaɓai ka ji abin da ya ce, shi bai san laifin da ya ba. Oh, ba ka san laifin da kai ba? Ojo yallaɓai yana tambayar ka ba shi amsa. Ni ban ba laifin da na aikata da mai kama ni. Yallaɓai, me kake so ka gaya wa Ojo tunda ya ce shi bai laifin komai ba? Duk mutumin da ya shiga tsakanin ofisa da budurwarsa. Idan mutum ya shiga tsakanin yallaɓai da budurwarsa, to me zai faru da shi? To ba zai zauna lafiya ba. Ojo ka ji abin da yallaɓai ya ce, kai kuma me zaka ce? Budurwa kuma kama jiran kwatanci ne. Ya budurwa ce ni ba nan sabgar tattara da ita. Yallaɓai ka ji abin da Ojo ya faɗa, kai kuma me zaka ce? Okay, daga wani gida ka fito yanzu? Ojo ka ji tambayar yallaɓai gare ka. Ai Faiza. Oh yes, ai ka masani. Ka gane yarinya da yallaɓai yake faɗi? Nan lokutan yarinyar hantan wannan ce ma kakkama wani walar da kanka. To kenan kuna soyayya ne a tsakaninku? Da ita ba na son ta ba ta suna ba na ba tsakanina da ita. Ma nan ne sai ma an zama yaron ka rika luran ma da komai da komai da yake. Yallaɓai ka ji abin da Ojo ce, ba komai a tsakaninsu. Ya kake ganin za a yi? Kai, kar ka raina min hankali. Barkacin ga maka. Duk mutumin da shiga tsakanin ofisa da budurwarsa. Yallaɓai yanzu kenan me za ka yi wa Ojo? Zaman lafiya ya kare masa. Zan iya kokari na a shirin raba shi zaman lafiya shi ma rayuwarsa. Shine iya abin da zaka mai kenan? I hope you understand. Yallaɓai na kamar baya fuskantar bayaninka da Hausa.
kai mai da turanci mana. Anybody who tries to put tsakanin officer da yarinyarsa definitely zai raba shi zaman lafiya. Ozo ka ji abin da yallaɓai ya faɗa. Kai kuma me zaka ce? Okay, to na gode, na gane babu komai. Yanzu koma su kace raka neman ma bayanai akan ta da me tai, me zati, na zama yaron ka zan rike ma. Babu komai marraba. Hasina, ina sauraron ki. Wato wannan mutumin rashin mutunci zai mana zai je kuma mana jama'a. Kaka yan sanda sun kama Ojo. Ya kake ganin za a yi? Shaf. An dai wannan gayan akan kuɗi ba wanda ba zai iya cin amana ba. Wannan shine abin da ya dace da shi daidai kenan. Hasina kin ji abin da Sultan ya ce. Yanzu ya za a yi? Mu je mu bar nan wajen. Yallaɓai, wanne irin shari za ka yi Ojo idan aka je station? 1. Kare shagunan mutane da ɗebe kaya. 2. Sani miyagun ƙwayoyi. 3. An attempt to rape against. Ka ji abin da Yallaɓai ya ce zai ma idan har ku je station. Yanzu kai wanne mataki za ka ɗauka? To, masu kallon mu, a nan za mu dakata a wannan interview namu. Masu kallon mu kada ku manta, ku yi mana share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Bayan haka, ku yi mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara ko yabawa. Na gode da kasancewarku a tashar Ruwan Dare Hausa TV. Tashar Ruwan Dare Hausa TV, taku ce. Ina ku ta ku ce 'yan tauri. Ina ku yau kiyan mabarauta, ina ku yau kiyan mabarauta. Ni ne mai gajiya ikamun maye, ni ne mai gajiya ikamun maye. Ni ka da karen babana, ni ka da karen babana, inda aka kuma ni baba ya huta kai. Ni ka da karen Allah, ni ka da karen Allah. Yayi da Allah mai kafi. Ni ka da karen babana, ni ka da karen baya yin mai. Ni ba wa tausara, ni ba wa tausara ma. Ya ake zuwa da goje babai. Haruna goje babai. Ni maganin ma biki ya sun maganin muna biki da malawo. Ni bakin murya kan ni ne kowa ne ba gaban sai ya ci kuwa tas. Ni tuni maganin ma biki ya sun maganin muna biki da malawo. Kai Allah zai ra. Yaro ba ya ta hakun duru ba. Allah in yaro ya ta ba a rasa ya a gidansu. Ni tuni maganin ma biki na ake zuwa ban je ba. Na ba ta ba ban sara ba. Ni ka da karan ban wani kan ni ka da karan buci. Allah ji kan lahira ba du ba. Allah ji kan lahira ba du ba. Ba ka ma. Ni ne mai gajajiya ikamun maye, ni ne mai gajajiya ikarfin zafi dan babbar kura uba. Ka san karya abin hawa ake wa doki, ka san abin hawa sai mata. Ni jinin nono mai tada hankalin ɗalibin, ni burtali ta bakin hanya, ni hanya mai sada zumuntar dole. Ni gami da wuta maganin turarren doki, ko dokin gidan uban wane ne. Ni ja mai ƙara jikawar doki, ni guga maganin gishirin sauki. Ka san ba kai guda ba a kai gari. Ni gudu za aikin zaune, ka san daga babara ba sai dan ya sallama da gidansu. Wa yake san bari ya ba mu kawo kaya, wa yake san asara ya dora ba auka ci talla. Ni diga sani gaban ki karanci na ba, ni diga sani gaban ki karanci na ba. Ni kirci mai ba ta kasala karantar tsoho, ni kirci mai ba ta kasala karantar tsoho. Ni kirci sa zainawa, ka so mu tafi buro da baban inji, ka so mu tafi da dan mutanen sauda. Wa yake san bari ya ba mu kawo kaya, wa yake ta bala, yanzu ba da mutum ba, yanzu mutumin sanar jan duru ba. Ni mai tasiri jikan Alhaji Musa, ni mai masa galautar sanu ubansa, ni guguwa hukuncin Allah, ni mai babban jirgi, mai daukan mutum daukayensa. Yanzu an yi burgi kallon yanzu mai na rai lafiya na yanzu ba da wuya ba. Ko so kake jaba da ko so kake lagabar sayayya ba. Yanzu nan babban kura uban, ni cin da mun kwari shazara, ni cin da mun kwari sai ba.
Gaskiya ga Allah dine ma ai shegiya wucin uwarka. Kura mai cinye awakan sarki, maza mu amita maza kama kuka tara hannun ya bambance madugun dawa Allah na gani da magani a gurinka ai matambaya ne babu yaro ne mutambaya da sabida ko faɗan gida yana ishe ƙato. Kaina kutuman turu wa jawo jini dan jan turu wannan kai. Ayya jawo mana jini dan fatarwa. Jawo mana jini dan turuwa da ke shi. Da ke shi ka jawo mana jini dan jan turu wannan kai ya sa. Allah ba dai mutum ba sai da maka hanya. Sai da wannan jira ma dan kutuman kai. Yayi. Mu da wanda kowa mu da wani fatar wannan kai. Ko daban-daban an kawo iya sandu mai gaba da mutan badama ba zai guda gudan kai kudan gyara ta kudan gyara kai mata na siya kai ka dai mu shigo mu kai kudan gyara mu idan ne cin uwan ruwa kai bare ka zo da kai kudan gyara sadu da mai ya shigo mu noman ni kai mai ada ba da kyau shi ta shi wai sabati ba kamar da wannan kai ne mai kuma da ba ta gani ku gyara kai nan cikin dimba ba Allah wallahi to bai ci ko soja na ga ka zo da magoya baya ka san ba dan kana da magoya baya ba da ka ci dan karan an duka ya jaki wata rana da Allah ke bi to mana da wannan mai batalin tare samari mai raba da karama mai batalin tare samari kura ya kada kowace maza mata ka an gayya na gani da maganin ko ta ai matambaya ne babu ya shine yaro ne matambaya sihirin aka nuna ai muku sihirin aka nuna muku dawa dai kowa ya ce ba mu tambaya ce ba Allah wallahi Allah kowa ya ce ba malam ya ce ba Allah da kura ba ke manta Allah sabawa daurewa za ku amsa za ku ce mun he dole ne ai batar wannan kai wallahi ba dai mutum ba sai dai Allah sai da uwar nauyi ya mani jaddu kai mai bawo kai mai bawo da kudu da mu ba ta kai kaga idan ka bugan ba zan haƙura ba wannan kai Allah wallahi tsaro niki ya mata ba sai dai Allah sai da uwar ladira man da ni turu maganin magani ni da kashin Allah wallahi ruwa mai sai ne karan malam gambo ni dirba da baka sa kai ma da ba ka da ba tsoba banduna ni da ce jira ma sai dubu ta taru sorry mu da bada sai ali sai sallah dan fatar wannan kai ni da jiran dubu ba ka gani kai ga jera kamar ka Allah ko sakaji da hadi gari fa ya waye ba ka sani gaban lago ya faɗi gajera ka ga duka baya
kai mai kaho na san ka gajera ka fi jaki karfi sai dai ya bi ka cin kara da halawa ni ne mai gajiya ikamun maye ni ne mai gajiya ikamun maye ni ka da karan baba na ni ka da karan baba na inda aka yi wani baba a cikin hota kai ni ka da karan allalo ni ka da karan allalo ni da allalo mai kafi ni ka da karan baba ni ka da karan baba ya yi mai ni ba wa tausara ni ba wa tausara ma na ake zuwa da jawabi ya ba da baba ni tun maganin ma mutum ni ya sun maganin muna biki da malawo ni ba kin murya kan ni da kowa ne ba gaban sai ya ci kuwa tas ni tuni maganin ma mutum ni ya sun maganin muna biki da malawo kai Allah zai ra yaro ba ya ta ban duru ba Allah in yaro ya ta ba a rasa ya a gidansu ni tuni maganin ma mutum na ake zuwa ban je ba na ba ta ba ban sara ba ni ka da karan ban bare kan ni ka da karan buci Allah ji kan lahira ba du ba Allah ji kan lahira ba du ba ni ne mai gajajiya ikamun maye ni ne mai gajajiya ikarfin zafi dan kwakwara kura uba ka san karya abin hawa ake wa doki ka san abin hawa sai mata ni jinin nono mai tada hankalin ɗalibiji ni burtali ta farkin hanya ni hanya mai sada zumuntar dole ni gani da wuta maganin turarren doki ko dokin gidan uban wane ne ni ja mai ƙara jikawar doki ni guga maganin gishirin sauki ka san kan ba kai guda ba a kai gari ni gudu za aikin zaune ka san daga babara ba sai dan ya sallama da gidansu wa yake san bari ya ba mu kawo kaya wa yake san asara dora ba auka ci talla ni diga sa daga banci karanci na ba ni diga sa daga banci karanci na ba ni kirci mai ba ta kasara karantar tsoho ni kirci mai ba ta kasara karantar tsoho ni kirci sa zainawa ka so mu tafi buro da baban inji ka so mu tafi da dan mutanen sauda wa yake san bari ya ba mu kawo kaya wa yake ta ba yanzu ba da mutum ba yanzu mutumin sanar jan durin ba ni mai tisdiri jikan alhaji musa ni mai masa kalautar sanu ubansa ni guguwa hukuncin allah ni mai babban jirgi mai daukan mutum daukayensa yanzu an yi burgi yanzu mai nara ya lamu ya lamu yanzu ba da wuya ba ko so kake jaba da ko so kake lagabar sayayya ba yanzu nan babban kura uban ni cin da mun kwari shazara ni cin da mun kwari sai ba
tsine ma ɗan shegiya hutsun uwarka. Kura mai cinye awakan sarki, maza mu amita maza kama kuka tara hannun ya bambance, madugun dawa Allah lo. Na gani da magani a gurinka, ai matambaya ne babu, yaro ne mutambaya da sabida ko faɗan gida yana ishe ƙato. Kai da kutuman turu wa jawo jini dan can turu wannan kai. Ayya jawo mana jini dan fatarwa. Jawo mana jini dan turuwa da ke shi. Da ke shi ka jawo mana jini dan can turu wannan kai ya sa. Allah ba dai mutum ba sai da maka hanya. Sai da wannan jira ma san ce ba za ka kai. Yayi. Mu da wannan kawai mu da ba da fatar wannan kai. Ko daban-daban an kawo. Ayya, san mai gaba da mutan badama. Ba zai buɗa gudan kai kudan gyara ta kudan gyara kai mata na siya. Kai ka dai mu shigo ba mu. Kai bare gyara ka mu. zo da Dinga cin uwa ba mu da. kai bare ka zo da mutan. Kai kudan gyara. Sadu da mai Kai shigo mu. Noman ni kai mai ana. Ba na da kyau. Shi ta shi. Wai sabati ba kuma da wannan kai. Ai ne mai. Kuma da ba ta gani ku gyara kai nan cikin dimba ba. Allah wallahi. To ya ci ko sama. Soja na ga ka zo da magoya baya. Ka san ba dan kana da magoya baya ba da ka ci dan karan an duka ya jaki wata rana. Da Allah ke bi to mana da wannan mai batalin tare samari mai raba da karama mai batalin tare samari kura ya kada kowace maza mata ka an gayya na gani da magani ko ta ai matambaya ne babu ya shine yaro ne matambaya sihirin aka nuna ai muku sihirin aka nuna muku dawa dai kowa ya ce ba mu tambaya ce ba Allah wallahi Allah kowa ya ce ba malam ya ce ba Allah da kura ba ke manta Allah sabawa daurewa za ku amsa za ku ce mun he dole ne ai fatar wannan kai wallahi ba dai mutum ba sai dai Allah sai da uwar nauyi ma hannu kai mai bawo kai mai bawo da gudu kai ma ba ta kai kaga idan ka bugan ba zan haƙura ba Allah wallahi lalo niki ya mata ba sai dai Allah sai da wallahi rahman da ni turu maganin ma ba ni da kashin Allah wallahi ruwa mai sai ne karan malam gambo ni jirba da ba kasa kai ma da ba ga ba tsoba banduna ni da ce jira ma sai dubu ta taru mu da bada sai ali sai sallah dan fatar wannan kai ni da jiran dubu ba ka gani kai gajeren kamar ka Allah ko sakaji da haɗi gari fa ya waye ba ka sani gaban rago ya faɗi gajeren ka buga duka kai mai kaho na san ka gajeren ka buga ki sai dai ya bi ka cin kara da alawa Kina ganin akwai wanda zai iya karasa wannan aikin? Babu wanda zai iya karasa wannan aikin. PA, me yake so ki faɗa? Rage da in fa ba sakatariya wuce. Fi kuma fi yanki.
To ranke daɗe, kin ji abin da ta faɗa. Me zaki ce mata? Zaki iya zama. Kamar na ga alamar kina so ki Lawan tambaya. Lawan ba taɓa maka haihuwa bane na ga dukka buka wani ruɗe? Lawan Hajiya na tambayar ka, wace amsa zaka bata? Ranke da wannan ita ce ta farko ai. PA, kina da magana ne? To yaya sunan ɗan? PA na tambayar ka, ka bata amsa. An samu Umar. To PA, kin ji amsar da ya baki, me zaki ce mishi? Ka ce Umar. PA tana so ka maimaita maganar ka. Umar ko haka magana take. Hajiya, kina da tambayar da zaki mishi ne? Sunan wani dan uwanka ne ko kuma sunan wani naka ne kasa? Lawan, Hajiya tana so ka bata amsa. To ranke da daman dan ya biyo halin akawunta ne shi yasa ka sa wannan suna. Kamar kina so ki magana, me yake so ki ce? Maimakon ka sa sunan wani naka, shine zaka sa sunan maƙiyin mu? Ya kamata kai magana, ya take son ta raina ka. Aikin bari ta mun gane da kanta kafin kike mu. Kai, ta waje. Kada na ƙara ganin fuskar ka a nan. Fita waje. Da wannan suna zai kira duk wanda yake yin interview ba tare da sanin Lawan Ahmad ba. Sha. Idan wannan ne karanku na farko a wannan channel ɗin namu, zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Bayan haka, ku yi mana share ɗin wannan bidiyo. Ya Wale, ina so ka faɗa min abin da kake ji a jikinka. Ni fa ina ji fa a jikina zai yi waya yarinyar nan ta dawo garin nan. Saboda ta sani in ta dawo zai yi wuya ba mu kashe ta ba. Nana, ya kamata a ce ki koma inda kika taho. Ni kuma da a ce na koma, gwara na mutu a bisa niyata. To amma ba kya jin tsoron su kashe ki? Idan sun kashe ni, na san aljanna zan tafi. To kenan idan kika mutu a cikin rayuwar da kika baro, me zai faru da ke? Wuta zan tafi. Yanzu ke kin tuba, me abin da zaki ga manaja? Hakika, da mutum ya rayu cikin barna, gwara ya mutu cikin shirya, ko da ku kashe shi za a yi. To amma ina so ki gaya min abin da zuciyarki ta koya. Yanzu zuciyata ta koyi gaskiya, ta rabu da dukkan wata barna. Menene abin da kika fahimta dangane da gaskiyar akawunta? Wallahi, tallahi, Allah baya taɓa tozarta masu gaskiya. Amma ka gane abin da suke nufi kuwa? Ni fa na kasa gane abin da kuke nufi. Ku fito ku yi min bayani. Kai kuma me ka zo yi? Na zo ɗaukar fansar ɗan uwana ne da aka kashe, kuma ba abin da zai hana ni, yake kuma ba abin da zai faru. Daman cu aka duk wanda ya kashe wani, shi ma a kashe shi. To idan haka ne, sai ka je ka fara kashe mahaifinka Malam Idi. Zari suna faruwa a kasi da mabu. Ina so ka faɗa min sunan bindigarka. Sunanta ta kaka, inji, da sauran sunaye na sita nan gwaran tarwatsi kwakwalwa zanki. Garzali Miko, me kake so ka faɗa? Tunda wannan harkar ba abu ne mai bullewa, ya kamata a ce kun samu abin magana ta gaskiya ba. Kin san da cewa ina son ki, me yasa ba kya so na? Ina son ka dinga samun natsuwa duk da nake maka magana. Na ce maka ina son mutumin da ba shi da tsoro, ba shi da imani. Me yasa baki taɓa yin saurayi ba har yanzu? Ni ma wallahi abin na ɗore min kai. Ojo, me ke faruwa ne? Ni ma dan adam ne harkan nan da kaga ina cikin da ina yi, ai ni ma da san rai. Amma ina ganin kamar baka san me kake ba. Allah na san me nake, na kuma san me ran. Garzali Miko, me yasa baka yin zakka? Ranka daɗe in dai haka ne ni mu je in baka kuɗin mana. Kaga gashi kana da bindiga, na san ba inda zan je. Mu je wallahi ne maka alƙawari zan bada kuɗin nan. Ojo, zan haɗa ka da shi ku je ku karɓo kuɗin zakkan nan. Amma kuma ya ce in aka tafi guduwa zai yi. Guduwa kai, na fi ka ƙarfi. Da duka sai na kashe ka. Ojo faɗa mai, yaushe zaka daina aikin taimakon mutane? Wannan aikin da ka haɗo ciki
shine aikina na ƙarshe. Ana kammala na karɓi kuɗaɗen da karɓa da gurinka na haƙura. Haba Ojo, zan baka miliyan 2 ka ci gaba da taimakawa mutane. Kada miliyan 20 ka ce aka bayar da ita. Kuma dai kai man wasa da gargaje kalan ni babu ruwana. Garzalimi ko me Hasina taimaka? Kai gaskiya dai Hasina ta ci amana ta. Yawa ina jinki. Abdulsalam. Kar ki ƙara gaya min wannan sunan. A hankali zan daina kiranka da wannan sunan. Kai Ojo, kana cika alƙawari kuwa? Ni ba na karya alƙawari idan ni alƙawari. To amma an ce min kana cin amana kuma kana saba alƙawari. Ko ɗaya ba na yi. Ba na cin amana ba na karya alƙawari. Wannan ma ba cin amana ba ce a wata mahanga. To amma idan kai rantsuwa akan abu kana tabbatarwa? Daidai rantsuwa ne alƙawari shi na tabbatar da abin da na faɗa. Me yasa kake abu irin na mahaukata? Mustapha na Briska, na sauraron ka. Wata rana a Gitsi sai da na baza wajen mutum 40 da wajen 7 ko da 8. Ka shirya, ganan Adama na zuwa. Kai bazuka. Me yasa kake abu irin na mahaukata? Na rantse da Allah ka ci albarkacin Hauwa. Me ya kawo ki nan wajen? Wallahi da ni kake zancen. Za ka zo ka same ni. Kar ka shafi ran nan Alhaji. Sun sa ma kwaya a ciki. Yaya dan Ummu, yanzu ya za a yi mishi. Warka man mali. Auzu billahi abda malami ma amai. Yaya Ayuba. Zan wato ainihin wuce. In so ka hada da na wada na kan so kai. Me yasa mai ka a fuska? Na baka. A folo na tashi. Sabura, ina so ki faɗa mai gaskiya. Kai taska, ka ji tsoron Allah. Na ruwanki. A'a. Sai shi ya tambaya shi kenan sai ki tabbana me ya haɗin sa da fuskata. Gurgurgurgur ka zo kana nan zan yi. Hato, ka ka ji tsoron Allah ba. Ba za ka kaya mai gaskiya ba. Buge ka akai ba. Uban waye buge ni? Ke na ce miki buge na kai? Yanzu me ya kamata a yi? Kai, la kare ba mu da wannan rayuwa. Salamu alaikum. Aska, aikinka ya zo. Aka yi kamar idan ka sake daga. Yanzu me ya kamata a mai? A taska. Yaki. Ina kake? Taso ka duka. Sai ka kai ba fa wuka ba fa mahaukaci. Mari aka ce ko duka ba ce ka irin na tuska ba mari. Wani ne. Ba na fuskanta ka. Ba shi. Da ke da ɗan uwanki shara ni ke biyu zaki. Ɗaya nan. Allah ta'ala. Da kai da ita munafukai. Wanka man mari ki wuce. Ya mata nan. Yaki. Bismillah Zaidu. Biyu na tayi ha biyu. Ya muwa ba, me kake so ka ce mata? Ni fa ke na rarana. Zainab, kin ji me yace? Ke kuma me zaki ce? Bai kama da rara ba. Wannan da ka kallon kauna ne kuma ban maka dan ka ji haushi ba. Zainab, ina so ki faɗa min yanayinki. Ni ina da sanyi kuma gani fara mata ba su fi ni a komai ba. To fa, ya muwa ba, ka ji abin da ta ce. Kai kuma me zaka faɗa? Rama ne in mace ta yi tsayi ba ta hautar ba ra'ayina ba. Oh, yau fa ake yin ta. To ke Zainab kin ji abin da yake.
Ki kuma me zaki gaya mai? Allah faɗa mini laifi na ko haske na ne bai ma ba. Ya muwa ba, ka ji kuma ga wata tambaya da ta yi maka. Makake ai sun fi burge ni ban damu da kyalkyal banza ba. Yawa Zainab kin ji ya ce baƙaƙe sun fi burge shi. To me abin da ya gaya miki a Kai baya? ne baka ce daga inda nake sai ka je ba wani kauna ne. To amma kai ya aka yi haka? Anya ka faɗa haka kuwa? Ma ku ji sabon shari har ta sa na shiga alhini. To Zainab akwai yadda za a yi ki tira mishi wannan maganar da ya faɗa a baya? Kamanta in tana maka ai daga an cire shuka sai rani. Kai ne ka faɗa haka? Ban faɗi komai ba. Gaya masa abin da ke ranka. Ya in dole ake sai ai mu gani na ce miki ni ban shiryo ba. In dole ake sai ai mu gani ya ce miki shi bai shiryo ba. To ke kuma me zaki ce mishi? Ko babu shirin sai an yi da kai da dai baka ne a farko ba. Me dai si abin har ya kai da haka? To kai kana ji fa abin da ta ce. Ai hidimar auren kenan ko dangi na wasu kullowa. Sai na kula Allah matan nan baki kurbi kunun ke da sanyi. Na ce baki ina. Ai bai kama da harara ba. Wannan da ka kallon kauna ne kuma ban maka dan ka ji haushi ba. To yanzu ina za a samu motar da za ku tafi Sambisa. Ka sannan babu tashar mota mai lodi inda kike kalli. Yau fa ake yin ta. Kin ji ya ce babu gurin da ake lodi wanda zai kai mutum garinku. Yanzu ya za kenan. Bakar mota ta mai AC daga ta tafi hanya ba tsalle. Yauwa ka ji abin da ta ce ga motar ta. Kana hawa bakan mota kuwa? Ni bakar mota ba na ra'ayinta tun da ta kuskure motsalle. To Zainab, kin ji abin da yake shi fa baya hawa bakar mota. Wale ka tashar insha Allah ba a rasa mota har can ba. Anya ka amince za ka je tasha kuwa? Subhanallahi. To yanzu kin ga ke gashi abin da ya miki. Yanzu ya za kenan. Wale a tasha ga motoci kuma gashi muna yin ganga. To kaga yanzu gashi kun zo tasha. Me za ka gaya mata? Tashar duka lodi yamma suke ta gabar ba sa wuce Gombe. To kin ji abin da ya ce masu motar ba sa wuce Gombe. Ya za kenan? To mu ɗauki shatar mota mana kayan nama bai kashe ɗan giwa. To ka ji bayanin da ta yi cewa a ɗauki tashar mota kawai sai a tafi. Kai me za ka ce? Lakon kuke sani kuwa ni kun iya aikin sauri ba. Ina ganin bari ba ku kai magana a tsakaninku, maybe ku iya samun sulhu a daidaita a tafi ko kuma a zauna ana. Bari dai mu ga me zai kasance. To ai ga wata mota kyakkyawa kuma na ji cikin ta akwai sanyi. Wannan motar ita ba laifi nan ma gefenta akwai sanyi. Sai dai matsalar ta guda tun kula ba ta da setin tayoyi. Ba zai yiwu in hau motar nan ta je ta haɗa ni da kanko ba. Na ce waje ne na arara. Mota yau kam sai an samu kuma ga wata ma mai kyan duba. Wannan motar ta burge ni kuma na ga ba za ta ki sauri ba. Amma fa direban bai da tsayi ban yarda da tukin ba. Ai dai a tasha muke yau kam dai ba a rasa motar dogo ba. Nisa inda kaman kaman yawo a nije anya ba zan canzo ba. Dama ta wurin girma na kowa ya ce ban isa aure ba. Haka dai zane hakuri ba zai yi in canza habibi ba. Amma manya sun fi rufin aure sai in baki tambayi mata ba. Ni kuke daina hararana. Ai bai kama da harara ba. Wannan daga kallon kauna ne kuma ban maka dan ka ji haushi ba. Ya muwa ba, ga shawara kyauta. Ina ganin kawai guduwa za ka yi ka batta. Jama'a ku taimake ni don Allah wani miji na ne. Bai da isasshen lafiya an yi bar gida baya da ku taimake ni don Allah ku sami shi a mota don Allah. Wallahi kariya take son bisa za ta kai ni na ran sai san wallahi kariya take muku kar ku yadda wallahi kar ku saka ni na ran sai kariya take. Oh my
bai da seti lalle mu kama shi mu taimaki wannan bayar Allah mu sashi a mota Sambisa wasa ne kai ga Allah ku taya mu sashi a mota kai kamo kafa kai kuma tallafi kai ku sashi a cikin mota kana yawa madirin musibati ja'ahu munkarun wa nakiri fi qabrihi la kad ja'aku la ilaha illallah. Ya naga sai murna kike yi. Wallahi ina cikin farin ciki zan yi ido biyu da Matawalle. Amma ke kadai naga kina yin murna. Wallahi ba ma ni ba. Manyan 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati so suke su ido biyu da shi. Wallahi ni ko kin ga hakan bai dame ni ba. Shi kawai dai munafurci ne da bakin hali da yake a kokon rai. To kowa ya saurara. Ganan Singam mai gaskiya yana zuwa. Me za ki faɗa akan halayensa? Ya dai sunanta gaskiya ko an binne ta sai ta tona kanta mun koya daga gare ka jagoran. Matawalle ina sauraron ka. Barkanku da zuwa gaba ɗaya. Me za ki faɗa dangane da dawowar mahaifinki? Gaskiya na ji daɗi sosai. Ina jinki, ƙarasa bayaninki. Masu sauraro, ku ji ni duk wanda Matawalle ya yaba kuma har ya bashi wata kyauta. Ko da a ce ruwan sha ne, to wannan mutumin ya zama abin kwatanci. To gashi za a yi wa akawunta ƙarin matsayi, me za ki ce dangane da haka? Matawalle, ina akawunta zai koma da yin aiki yanzu? Zai koma babban ma'aikata. To ke me za ki faɗa? Masha Allah, shi kenan oganmu, ka wurgar da mangoro ka huta da kuda. Wanne mukami zai riƙe in ya koma can? Zai rike mukamin chief accountant. Bayan haka kuma sai me? Za a yi mishi ƙarin albashi ninki 3. Kin ji mukami da matsayi da akawunta ya samu. Yanzu me zaki ce? Taya ka murna da ci gaban da ka samu. Duk da dai ci gaban mai haƙar rijiya ne. Yayin da haƙansa yake zurfi, yake daɗa yin nisa, kuma yana daɗa ganin duhu. Bayan haka kuma sai me zai faru? Ƙasa ce za ta rubuto kanka. Ta cike ka a cikin wannan ramin. Kamar yadda ka zo a matsiyaci, na rantse sai ka koma a matsiyaci. Idan kuma hakan bai faru ba fa? Ni ba jinin Matawalle ba ce. Akawunta, bai kamata kai shiru ka rabu da ita ba. Yayin da hasken asuba yake kitowa, ke kuma kullun cikin duhu kike danna kanki. Ƙara matsowa kusa ka gaya mata. Hakika, ke jinin Matawalle ce, kuma kin gado shi a ɗabi'a. Kin ji abin da ya ce, mai da amsa. Kuma wannan abun alfahari ne gare ni. Akawunta, wane irin cututtuka ke damunta? Cuta guda biyu tana damunki. Girman kai rawanin tsiya, yanzu kuma shedan ya saka miki hassada. Kin ji abin da ya faɗa? Kin yarda da hakan? Ƙarya kake wallahi. Yana sauraron ki, ƙarasa faɗa mai. Na ci alwashi, kuma na ɗau alƙawari sai na shafe ɗan ƙaramin farin jininka. Wanne irin uzuri za ka yi mata? Ina miki uzuri da cewa zuciyarki ita ce take miki jagora, shi sa ba ki iya bambance daidai da rashin daidai. Me za ka ce dangane da rayuwar da ba ta da manufa? Ita kuma rayuwa idan dai har baka da manufa to da kai da dabba duk tafiyar kuɗa. Ita in zarzo duk kai minta kuma ba ta. Ina so ka faɗa min sunan bindigarka. Sunanta ta kaka, inji, da sauran sunaye na sita nan gwaran tarwatsi kwakwalwa zanki. Garzali Miko, me kake so ka faɗa? Tunda wannan harkar ba abu ne mai bullewa ba, ya kamata a ce kun samu aiki magana ta gaskiya ba. Kin san da cewa ina son ki, me yasa ba kya so na? Ina son ka dinga samun natsuwa duk da nake maka magana. Na ce maka ina son mutumin da ba shi da tsoro, ba shi da imani. Me yasa baki taɓa yin saurayi ba har yanzu? Ni ma wallahi abin na dore min kai. Ojo, me ke faruwa ne? Ni ma dan adam ne harkan nan da kaga ina cikin da ina yi ai ni ma da san rai. Amma ina ganin kamar baka san me kake ba. Allah na san me nake na kuma san me ran. Garzali Miko,
Me yasa baka yin zakka? Ranka daɗe in dai haka ne ni mu je in baka kuɗin mana. Kaga gashi kana da bindiga na san ba inda zan je. Mu je wallahi ne maka alƙawari zan bada kuɗin nan. Ojo, zan haɗa ka da shi ku je ku karɓo kuɗin zakkan nan. Amma kuma ya ce in aka tafi guduwa zai yi. Gudu za ka yi, na fi ka ƙarfi. Da duka sai na kashe ka. Ojo faɗa mai yaushe za ka daina aikin taimakon mutane. Wannan aikin da ka haɗo ciki shine aiki na ƙarshe. Ana kammala na karɓi kuɗaɗen da aka karɓa daga gurinka na haƙura. Haba Ojo, zan baka miliyan 2 ka ci gaba da taimakawa mutane. Kada miliyan 20 ka ce aka bayar da ita. Kuma dai kai man wasa da gargaje kalan ni babu ruwana. Garzalimi ko me Hasina taimaka? Kai gaskiya dai Hasina ta ci amana ta. Yawa ina jin ki. Abdulsalam. Kar ki ƙara gaya min wannan sunan. A hankali zan daina kiranka da wannan sunan. Kai Ojo, kana cika alƙawari kuwa? Ni ba na karya alƙawari idan ni alƙawari. To amma an ce min kana cin amana kuma kana saba alƙawari. Ko ɗaya ba na yi. Ba na cin amana ba na karya alƙawari. Wannan ma ba cin amana ba ce a wata mahanga. To amma idan kai rantsuwa akan abu kana tabbatarwa? Daidai rantsuwa ne alƙawari shi na tabbatar da abin da na faɗa. Yan wannan ne karanku na farko a wannan channel ɗin namu. Zan so ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Bayan haka ku yi mana share ɗin wannan bidiyo. Yawale, ina so ka faɗa min abin da kake ji a jikinka. Ni fa ina ji fa a jikina zai yi waya yarinyar nan ta dawo garin nan. Saboda ta sani in ta dawo zai yi wuya ba mu kashe ta ba. Nana, ya kamata a ce ki koma inda kika taho. Ni kuma da a ce na koma, gwara na mutu a bisa niyata. To amma ba kya jin tsoron su kashe ki? Idan sun kashe ni, na san aljanna zan tafi. To kenan idan kika mutu a cikin rayuwar da kika baro, me zai faru da ke? Wuta zan tafi. Yanzu ke kin tuba, me abin da zaki ga wa manaja? Hakika, da mutum ya rayu cikin barna, gwara ya mutu cikin shirya, ko da ku kashe shi za a yi. To amma ina so ki gaya min abin da zuciyarki ta koya. Yanzu zuciyata ta koyi gaskiya, ta rabu da dukkan wata barna. Menene abin da kika fahimta dangane da gaskiyar akawunta? Wallahi, tallahi, Allah baya taɓa tozarta masu gaskiya. Amma ka gane abin da suke nufi kuwa? Ni fa na kasa gane abin da kuke nufi. Ku fito ku yi min bayani. Kai kuma me ka zo yi? Na zo ɗaukar fansar ɗan uwana ne da aka kashe kuma ba abin da zai hana ni, yake kuma ba abin da zai faru. Daman cu'a ce duk wanda ya kashe wani shi ma a kashe shi. To idan haka ne sai ka je ka fara kashe mahaifinka Malam Idi. Zari suna faruwa a kasi da mabu